sallama shi nan ka amma kai Allah ya la'ance ba ma ɗaya ba tsinuwa jiyo kowa ya ganka ka juyo kowa ya ganka kan wanda ya dungure shi da Allah kan wanda ya taba shi daga huskarka kowa ya ganka to ya mai da kayan shi ta yi umar ko raka shi yar can sun raka shi ta yi kai a ku kyale su ai da wa zai taba shi ba mai taba shi ba mai taba shi babawu ya kaga watan ramadan ko na gani yo kai ya kai ya magana maza ba ya magana maza tuko to wai ago aka ruwa ya magana maza ba mu jara wannan wai kai kicha saka shi tai wai kai Allah kai babawu sai mu kai sharaba babawu sharaba bai yiwa babawu ka abu ba mu sai ba amma mun kai sharaba shi da wanda ya gaje shi na ta kai ba wanda zai buga ofsa dama ba ta buga ba dama su mata ta ne wanda ya zo gidan shi ma ya ce a kyale shi saboda ka san ku bashi ku bashi can da abin da Allah ya zaba dama ai haka yake yawa can garin su ba to ka je ya je can da abin da Allah ya zaba a dai fita shi da ungwai ba wai ya zai wani abu bane ba ka gana miki dan garin su a dai fita shi na da san shi ai ungwai dama shi ma ya san shi ne kawai ya zo ne kawai dai a matsayin nan da mota haka kawo shi da mota aka kawo shi ina nan aka aje shi muna nan aka aje shi wallahi ina nan mota da aka aje shi ina nan Hada kunshi, idan a ce mata ba ce. ku da Allah ku ci kai shi babawu ka ba ku shi za a yi ba amma wallahi mu kai sharaba wanda ya zo gidan shi abin da ake magana sai ana ita sai an kawo shi a'a kawai ga shi ne wanda mun san namiji ne yake sakawa ga ta ku bashi ke da abin da Allah ya zaba duk wannan ba Allah ya yi mai ke da abin da Allah ya zaba Allah ya sa ya gane gaskiya ya gode ba an rike ba kada shi da abin da ya ya hannun gidan mu wanda